wanda diye azumin watan ramadana imanan wa ihtisaban, tare da imani tare da kuma neman lada, wanda su ne dama abokan tafiya. ka yi imani da abin da Allah ya faɗa kuma kana neman Allah ya baka lada, to za a gafarta maka duk abin da ya wuce na zunubanka. wa ramadanu ila ramadana mukaffiratu lima bainahunna idza shunabatil kaba'ir. daga ramadanu zuwa ramadanu Allah yana kankare zunubai mutuka an nisanci kaba'ira. to shi ramadana wata ne, kowane azumi kwaya ɗayan kai Allah ya karɓa, to Allah zai gafarta maka ma taqaddama min zambika. sannan Allah ta'ala ya ce as-sawmu li wa ana ajazibi. azumi li dan ni ake yi, kuma ni ne kaɗai zan yi sakamako akan azumi. abinda Allah ya sa Allah ya ce azumi nawa ne, sauran ibadu za a gane me yi da mara yi. in ba kai zakka ba za a gane, in ba kai sallah ba za a gane, in ba kai haji ba za a gane. amma azumi ba wanda zai ce kayi azumi ko ba kai ba in ba Allah ba. don za ka iya shiga ɗaki a sa maka malmalato da miyar taushe da man shanu da tantakwashi, ka cinye malmalaka, ka goge bakinka, ka fito kana wash ana rana. waye isa ya gane